Malam Abdullahi, inda za ka ware kuɗi ka ce za ka yi wa 'yan mata 40 kayan ɗaki wadda za a aurar da su a kwana biyun nan da a samu 40 ɗin duka aurar da su. Dama suna ƙasa, kayan auren ne ya hana auren. To me yasa ba za mu sassauta kanmu ba? Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne. Yau inda za ka fidda kuɗi ka ce idan akwai waɗanda za su yi aure ba su da hali, kai ka ɗauki nauyin kayan ɗaki, za ka mata kayan ɗaki, ka ware na 'yan mata 40 gobe duka za a fito da 40 ɗin a musu auren. Dama fa abin da ya hana auren kayan ɗaki ne. To yanzu wannan abin ba damu ma kan mu faɗa ba? To matsalar da yanzu kuma aka ɗauko man Nurdin, wadda ita kuma masifar ta tafi wannan shine, ka san yanzu mazan ma sun daina auren 'ya'yan waɗanda ba za su musu kaya ba. Allah ina gaya maka, idan aka fahimci kai baka da ƙarfin ma da zaka kai mishi fridge da plasma, baka da ƙarfin da zaka yi kayan, 'yarkan ma ba za su nema ba. Haka ne ko ba haka ba? Masifa ce ko ba masifa ba ce? Masifa ce. Ƙarya da ƙarya, sannan a je auren a wata